Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kano kanawan dabo, Kano tumbin giwa ko da mai kazo an fika. Kano ba gari ba dajin Allah. Ina al'ummar kanawan dabo, albishirinku. Sabon tauraro ya bullo, haske leka gidan kowa. Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa, ɗan takarar gwamnan jihar Kano a wannan shekara ta 2023 a jam'iyyar SDP mai albarka. Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa a shirye yake tsaf don samarwa da al'ummar jihar Kano ci gaba da walwala, tare da samarwa talakawa abin more rayuwa. Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa ya samawa da matasa ayyukan kamar raba ofa, gina asibiti tare da samar da kayan aiki, gina kwalbati, bawa iyayenmu mata jari domin samar da ci gaban jihar Kano, taimakon marayu, samar da ruwan famfo a birni da ƙauyuka. Ina ga ya samu mulkin gwamnar jihar Kano, ohoho ba mu cewa komai sai dai hamdala tare da godewa Allah subhanahu wata'ala. Ba za mu gaza ba wajen zaɓawa kanmu shugaba na gari. Don haka mu fito kwanmu da kwarkwatar mu ranar zaɓe don kaɗa ƙuri'armu ga jam'iyyar SDP mai albarka don samun ci gaba ga al'ummar jihar Kano. Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa, Allah ya baka kujerar gwamnan jihar Kano. Allah ya tabbatar mana da alkhairin sa, amin summa amin. Wannan sako ne daga Hamzasko Multimedia.